Ina mata da maza ku zo al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai kamar yadda kuka sani sunana Nazifu Sani, jarumi mawaƙi a cikin shirin rayuwar makaranta. Hakikanin gaskiya akwai mutane da yawa da suke complain akan shirin rayuwar makaranta. Rayuwar makaranta ba wai mun tsaya shi bane ba, har yanzu muna nan muna ci gaba da aiki na rayuwar makaranta. Ana kawo mana ƙorafe-ƙorafe da yawa a cikin harkar aiki na rayuwar makaranta. Haka ne, insha Allahu shi ya bamu dama din mu zauna mu ci gaba da tsara abun da za mu burge jama'a ta duniya gabaki ɗayansu. Rayuwar makaranta muna jin daɗin yadda mutane na duniya suke kallon shi, suke bin mu a YouTube channel namu mai suna Maigatari TV. To jin daɗin haka ɗin shi ya sa ya bamu damar mu tsaya mu inganta aikinmu, domin muna da masoya da suke bibiyar mu a YouTube channel namu na Maigatari TV. Idan kana da buƙatar ka yi complain a cikin ko ka ba mu shawara a game da harkan da yake a rayuwar makaranta, za ka iya bibiyan mu ta YouTube channel, ka yi complain a cikin YouTube channel, insha Allahu za mu kuma za mu gyara in Allah ya yarda. Akwai kuma number waya da take haka daga sama, za ka ganta guda 2 daga sama, duk wacce ka kira insha Allahu ka yi musu complain za su gyara maka. Maganar aiki na rayuwar makaranta muna nan tafe, muna yin shi daidai gwargwado, kuma insha Allahu na tabbatar da duk wanda ya kalli aikin rayuwar makaranta wanda muka canja sabon salo, na tabbatar da cewa zai nishadantu, domin mun kawo manyan jarumai da sababbin jarumai da kuma tsofaffin fuska wanda aka neme su aka rasa a episode din baya, mun dawo da su. Masha Allahu, sunana Nazifu Sani wanda jama'a ta duniya suka fi sani na da Jabir. Ina godiya, Allah saka da alkhairi.